أيها الذين آمنوا اصبروا وسابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisansa ya gaya mana wasu mutane da ba za su taɓa yin gado ya kike shiga cikin harkokin mu ne ko kana da gaidan mahaifin mu ne kai zamanin yawon duniyar da muka yi a banza muka yi shi na fi karfin ka daga kai har uwarka da kuma uwarka rabu ba da waki da kuma da shanu da gonaki duka suna guri na kada kuma in sake jin wani ya furta uffan akan dukiyar Salamu alaikum Na tsane ka dan ubanka ku yi ta dukan sa wallahi ƙarya kake ba ku isa ba Wuta mai ci fafur kamun rashin makasa a gidan jama'a Bana sa in ji zancen banza ku tashi ku karo mutane da dawakai dan yanda suka shiga sai kun shiga kun kamun su ina san su a raye ya isa ka duk wata matsalar da za ta hana ka samun wannan kayan sai na kaura ita la ilaha illallah mun shiga uku kin kashe shi rudani da tafiyar yajin bangaje hankade mai shirin zuwa kewaye da muhimman jarumai don aikin ya ji tozali wani gari menene sirrin cikin garin wani gari yanayin sa ya da malmala wani gari hankalin al'umma cikin sa ya tashi wani gari ya ga sabon al'amari kallon can banza ai dukiya dukiya ita ce lafiya Entertainment kamfanin da kuke yabawa da shirye-shiryen su a wannan lokaci wani irin aiki suka aikata wani gari shiri mai suna wani gari ya taho dan ya warware kullewar kallon ku wani garin da ake kurba manja da zalla A wani gari sun tashi ba su kintata duk ayyukan su sai illuwin ka ka kyauta A wani gari rana take bidar danta cikin sarautun su ko ba su duba kankanta A wani gari nema ya kan zama sata wani gari ne ba su fidda kai da zakka ba wani gari da ake kurba manja da zalla ka fada ni na amince maka ina son ka sani zan iya kashe ka Allahu akbar mutuwa bai da matsakai ka fice daga gidan nan da Allah ba ma san muna furci wallahi ba zai yi ba dukiya takan iya zama hadari gare ita yayaye sukan iya zama fitina ga mahaifinsu shiri mai suna wani gari ya taho dan ya warware kullewar kallon ku tun da muka zo duniya ni da Ladu ba mu taba sallah ba balzanani in banda fatiya da qurhuwar lahu babu abin da na iya sai tsaba san kudi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wani gari daukar nauyin shirin nura umar manaja shiryawa umar kofar mazugal shirin wani gari ba da umarnin sa yasin awwal indai har wannan da da kike goye da shi ne da danki ne na cikin ki akwai ubansa amma ubansa bai taba zuwa kusa da ni ba bai taba ganin surar jiki na ba me muna kin hauka ce sai hauka ta lumina la ilaha illallah muhammadu rasulullah the strength of a man is never strong enough because it can never overpower destiny da ka goyon baya akan duk abin da kake son kai gaskiya ne saboda san zuciya ba san iyakar ta kaina ba come and see the crisis and controversy of a couple who try to dribble the pangs of faith
ke shin kuka tara mana jama'a Fairy Movies is back again this time with the story of a couple who try to play games with their fates catching La Mirage. Directed by the eloquent director Aminu Sera. Ka saurari sammaci zan maka ka a kotu kuma kotun addinin musulunci. Ƙarya yake yi don uban sa. A je kotu. Rufe min baki kafura kawai. Kashe ni za ku yi. Kar ku sa na fara tunanin ku mayu ne. Aminuna. Mu ba mayu bane. La Mirage, the image that the As a couple, they lived happily and loved each other dearly. But they had one fear, the thought of separation due to a hidden secret. Duk damuwar da za ta hana ki cin abinci. Ni ma za ta hana ni. Damuwar ta ba ta shafe ki ba. Babu ta inda za ki iya taimako na. Ba inda za ta zauna a gidan nan. Ba za ta zauna mana ɗan zina a cikin nan gidan ba. La Mirage. An Ali Gunzak movie starring Alinuhu, Ram Hassan, Nafiso Abdullahi, Rabiu Rikadawa, Ladidi Tubles, Fatih Kulani and others. La Mirage. Story and screenplay by Yakubu M. Kumo. Produced by Nasifi Asnanik and directed by the eloquent director Aminu Sera. La Mirage coming soon. Zaman da ni a cikin mafiyata kafin ta haife ni kadai ce. Zaman da zan yi a cikin kabari na bayan na mutu ni kadai ce. To haka zan zauna ni kadai a cikin gidan mijina. Ƙarya kike kafin ki kashe ni, ni zan kashe ki. Karfin da duka a baka ko kuma ka kashe ni. Mahaukaciya, mu kuwa ne bakar aliya. Wallahi sai baka ni yarinya. Magani na yana bukatun naki. Kuma wallahi kafin wayewa gari sai kin ga jini a Ba zan sa ido ina kallon ki. Ki bata min wannan daren ba. Wallahi sai na nuna maka danyen aiki irin nawa. Kin haukace ne? Iyakokin Allah ba kike nema ki saka ban shuri. Ba fara ta. Iyakokin Allah nawa ka shuri. Wannan daren sai ya fi miki mafi munin dare a rayuwar ki. Ta shi ki tafi gidan ku yanzu nan. Ƙarya kike yar matsiyata. Ni da ke za mu fita ni in tafi gidan mu ce ki tafi gidan yari. Manic movie tone return with another blockbuster. Dakin Amarya. Ina kike muna fita? Wallahi na sai na magana. Sai na naka sai. Gani na? Ai na ga na sa fada da mahaukata. Ku kin manta. Ai na ga yanzu. Daidai nake da ke. Wallahi sai na mayar da ke hankali. Kana nufin ikirarin da nayi sai na illata ta ya zama barazana kenan? Ta yaya zuciyar ka ya rungume kuskure? Me ya rage a cikin wannan daren? Daren da ya riga ya lalace. Kai da kanka ka kira daren umarci a matsayin mikin da. Dakin Amarya. Wannan matar din da za ta mutu yanzu babu wanda ya isa canki ina ne makomanta. Aikin da aka mata wallahi matar kun zama kawofi. Dakin Amarya. The Nazifi Asnanik movie produced by Asnan Mahasa. Dakin Amarya. Directed by the eloquent director, Malam Aminu Sera. Dan Allah, dan Annabi. Ki kyasta a shanun nan mu koni. Alhamdulillah, na yi aure. Kuma ina ɗakin mijina. Na tabbata wutar nan da zai ci mu na dan lokaci ne ce kuwa
ta zarce zaki tun daga wutar da zai zama azumi har izuwa masaukinki na har abu Nuratu kar ki tashi nan nan dan Allah idan kin cika irin halin ki kona mu kenan yana yawan sami saniya yana zuwa yazo ofar gidan gize cewa zai ci bashin saniya bayan shekara ya dawo ya tafi da shi gize yana shiga gida ya kada saniya ya yanka ta me gize ba shi da karfin da ya kada saniya wai ga maka gizen yanzu ne ba shi da karfi gizen da kato ne mai karfi sosai zai iya kada saniya ya yanka ta mommy yanzu je wajen spider na nan kwana saboda me zaki je wajen spider kwana mommy zan ci nama kuma spider ba shi da ruwa kamar auntie Dija a gane marwaciya ke da kannanki shikenan sai gize shi gidai kira koki yace mata kogi ga saniya na ka yanka min ki soya min idan kika ji kanshi Allah ya isa ban yafe ba koki ta ce to shikenan koki ta karbi saniya ta tafiya suya sai ta toshe bakin ta da tsumma saboda ma kar ta hade yau shikenan ta soya masa ta gama ta komai ta dauka ta kai masa daki ta kirawo shi gizo zai shige daki ya boye sai dai dauka ya ci ya je ya zawo ya dawo har ya cinye naman nan gaba daya bai san mu kowa naman nan ba ko gutsire spider yana da katin ciki ko mommy ki je da mommy a to shikenan kana ji shikenan sai shekara ta zagayo mai saniya ya zo da me saniya yazo sai ci ba koki na gize yake sai da koki ci gizar kar ta ce masa yana nan fata ce yayi tafiya ta fita ta ce ai gize yayi tafiya me saniya ya saki dawowa aka kuma ce masa yayi tafiya sai ya gane gize uyaye yana tafiya ya je samu gangassa mai zaki ya taho da ganga ya zo kofar gidan gize yana ta waka ina gize yake ke koki ina gize yake bai dawo ba sai koki dadin kida da dadin waka ya kama koki ta leko ji tace yayi tafiya tun watan shekaran jiya bai dawo ba ka san gizo ya buyi a cikin gida ko to da dadi ya kama gizo na waka da kida bai san san da ya amsa daga cikin gida ba yace koki gana arama zaki ce nayi tafiya tun watan shekaran jiya ban dawo ba zaki mun gare ku ta mata shikenan yan ka da saniya mai saniya ko ya dawo bayan shekara a a alaikum salam ban san da zuwa san mai soyayya san Dija ya mai jiki da sauki alhamdulillah I'm sorry ka ji ko daddy baya son mun ne wai kai miki daddy are you sure you not to take zan kara amma ba nan kusa ba ka ji ko mami kin gani ko kai da yaran nan naka ko al'amarin fusiku to kai hakuri ba zan kara ba Alhamdulillah ina ga wannan shine kai abin da yake bukata ba ko mai doctor zan yi kokari mai cewa mun bashi da abin da yake bukata musamman ma da yake shine kadi da namiji da muke da shi ba ina ga har yanzu lokaci bai kure ba kuna da sabon lokaci ya maga ina ga kun samu damar da za ku iya ci likita zamu koma mun bayar yara a shi ko zakai kwana ko eh zan kwana mun ai kamawa take ai tunda ta kama ai sai kwana ni je na cika ta kwana ni zan kwana banda abinki ki kade zaki shan wahalar su ai ba ki kade kika haife su ba ni ma ya kamata ki banna dan dana wahala akan su saboda sai mun kallon mahaifi suna bukatar abin da ya faka daga gare ka a matsayin ka na ubansu kuma ba kai musu ba na ga miki bana san wannan maganar kuma ba muhallin wannan magana bane nan ki shirya yanzu ki tafi zan kwana okay tunda ka insistent kana son ka kwana good you are welcome ni zan tafi saboda ka san Dija tana gida kuma ita kadai ce sannan za ta ji suna a barin da dauka miki tafi da ma eh a a ki bari Bari dauke ta. Ga cikata. To bari da kake miji.
dama ai ba ku tashi ba da shirin to mun yi sallah ba duka na kwana lafiya lawa ya mai jiki jiki ne da sauki yayi kaga abin da nake jiye maka ko za ka latin office kuma ka riga ka yi to ya za a yi ai larura ce ya su dije da kuma soyayya ba suna makaranta suna ta haya ne a can ko eh yi zanzo muci a san akwai wani abu sai ki yi ki sanar ni ba na jin zan buƙaci wani abu saboda ina tunanin yau likita zai sallame mu kinga ki bar likita ya aikin sa in ya ce zai sallame ku yau shikenan kuma zai ce zai sallame ku yau ba ki bar shi so a cikin ne ya samu sauki Zai bada yau. To shikenan da wadai amma. Zan san abin da zai ko? Okay. To shikenan. An cici ne? Ya jikinka? Mm, ta so. Likita bai zo ba? To ba za ka tashi ba ka dan huta? Baccin ayya isa ka kun dade kuna bacci. Ka sa su ba suna makaranta. Suna ta misin ɗanka kana nan. Ya jikinka? Sauki. Ko? Sosai? To. Kaza mun sani kai. Na kira ki ne akan wata magana da nake so in ta tauna da ke. Amma ka san yanzu ba ni da isasshen lokacin da zan saurara. To ai yanzu ma kina bata lokaci da kin bari kawai na ga yanzu. Ko kuwa Munir ne ba shi da lafiya. Waye Munir? Dana. Ina da ƴaƴa guda uku. Su ne anan. Munir, Dija, da kuma Soyayya. Kafin mu rabu da Fatima, muka haife su. Wato ya kasance ba na tare da su, amma wani lokaci sukan zo gidana haka. In aka yi musu hutu ko da weekend haka, su ɗan zauna da ni. Amma ba ka da kirki. Yanzu tun da ma kana da ƴaƴa uku shine baka taɓa gaya min ba. To yanzu gashi ai na gaya miki ko? A wani asibiti yake da Allah in je in gaishe shi. Arewa Sojoji. Can ne asibitin da muke zuwa. Room number? Kibadi. Zan koma in yi so sai mu je tare ko? Dan ba mu koma tare ba, ba za a ƙara ganin mu tare ba. Za ma mu koma. Ni soyayya saboda Allah.
Saboda da ke so ka siya mu. Me kake so a siya maka? Ana son za ka siya mun ko? To shikenan zan siya maka ji ko? Happy birthday. Baba, ba ni za ka yi birthday ba. Teddy na za ka yi birthday. To happy birthday to Teddy dinka. Sarkin surutu ba nawa. Hello? Hello, Zaka Zodi? Zamata. Kaidawa. Ahmed? Ah, ba Ahmed bane. Wata ce za ta zo ta gaida Munir. Hello? Hello? Mama ke faruwa? Ba komai. Sai kan zo. Hello, ki fito ina kofar gidanku.
Me yasa kake tunanin zan bar aiki? Saboda mun ƙara yawa. ƴaƴanmu suna buƙatar cikakken kulawa. Yanzu da irin kulawar da nake wa yaran nan baka gani ba sai ka ce ni bar aiki? Baki gane abin da nake nufi ba. Abin da nake nufi shi ne. Ya kamata a ce duk wani haƙƙi da ya shafi yaran nan ba su. In ya so mu bi su ba shi ba wai su su bi mu ba shi ba. Abin da nake nufi kenan ba wani. A gaskiya Kamal, irin kulawar da muke ba yaran nan sai ka tara mu aurata dubu ba su ba ƴaƴansu irin kulawar da muke ba waɗannan yaran ba. Dan haka gaskiya ka cire wannan a ranka. Ba zan iya cire wannan magana a raina ba, da zan cire magana a raina ai da ban zauna miki ba. Abin da nake so da ke shi ne, ki haƙura ki bar aikin nan. Ki dawo gida ki zauna ki kula da ƴaƴanki. Ki musu tarbiyya ta gani. Kamal, ga har ka cire wannan a ranka. Dan a gaskiya ba zan bar aikina ba. Saboda aikina yana da matuƙar muhimmanci a tare da ni. Zuri ai daya. Kuma ma da kake cewa na bar aikina, kai me yasa ba za ka bar naka aikin ba? Ka je ka kula da kamfanin da Abba ya ba Munir. Me kike nufi? Kina so mutane su tunanin cewa na aure ki ne saboda abin duniya? Saboda haka, tunda ba za ka iya barin aikinka ka zo ka kula da wannan kamfanin ba, ni ma ba san iya barin naka aikin ba. Yawwa. Fatima! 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 Ko shigan nan daga ta min ki shiga ce taimaki ke ko ni kai ga min ki shi nake gaba na yana faɗi saboda me sun ji gani ƴaƴana ina fargaba Allah ya sa za su iya karɓa ni a matsayin uwa. Me yasa kike tunanin cewa ba za su amshi matar babansu a matsayin uwarsu ba? In har kika riƙe su tamkar ƴaƴanki, su ma haka za su ɗauke ki kamar uwarsu. Allah ya sa. Ina da irin fashi ne ba fansu ba ke da kanis. Ina ruwanki. In dadi ya so miki ina ba zan san miki ba ko mami. Da mama na, yaushe za ka fata? Haƙoƙi. To one, ka sake tambaye mu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yaushe ne zuwa? Inda baka zo ba ko anti Tije da Suwai ba su gwalo. Ba za su yi ma dariya ba, ka ji ko? To ya fati din, how's it going? Fine. Me faru? Ba cake. Ba cake? So, wannan antin kuce. Sunanta Anti Amarya. Kun ji ko? Amarya ruwa. Waye mijinta? Yaushe ta zama antuma, ai mu ba mu san ta ba. Dija, ki shiru da bakinki. Ki ga ba ko babanku ba ce? Ki haƙuri Allah kin ji? Yarinya ce. Mami ki daina ba ta haƙuri, amarya daji ce fa shi ya zo da ita. Dija, waye su anki? Ba ce ki shiru da bakinki ba? Bismillah, samu ya fito. Dan Allah wallahi ba da gangar na maka ba kaji tun da rana ake ta shirya abu ko kuma kika zo ki bata mutane saboda tsabar mugunta ah
sorry, Kaji. I promise and say maka the most biggest cake. Niki don't have to buy it. Alishka. Buy one other cake. Na ba jin kita dai har fuskar ki ma ta daki amma Dija Daji na ga baka damu da mu bane ka dauko wata katifi ta ta akan mu. Kina da hankali kuwa? Ko baki ji na magana nake miki? Daji to ba gaskiya bane. Ke? Wannan wani irin sakarci ne? Ya zaki dinga min baban ki magana a haka? How dare you? Ya zaki ga yata wannan magana? Ke bare ce. Ki fita a cikin mu. Kar ki ƙara ga yata wannan magana. Ki bar iya da ubanta. Da Allah daga yanzu in zaka zo ka rika zuwa wajen kai kade dan ban ma bukatar ta dan Allah kuma ina son ka taimake ni idan har ka san ba zaka iya zuwa gurmu ka karbi to kai ma ban ma bukatar ka alkawari na dauka in bata muku ba zan iya samsam ba kitchen waye wannan wanda da zama wannan mugun da ta fada min da ke kina cintina amare dadi ce dadi ba shi da mai ya koma ni ba kaji ya ce sunanta anta amarya ba mun wai haka zan mu fara koyi daga yau za ta koma zuwa inda kuke Daji zai iya aurenta. Saboda ya ce mata anta amarya. Za ta iya raba mu da shi. Mami, ai daji bai taba rabuwa da mu ba ko? Kai da larfin mutane baki. Me ka sani? Mami fa da daji ba sa tare. Saboda haka zai iya zuwa can ya auren shi ya rabu da mu. Mami, in ta zo zan fasa mata ka kuma zan fasa mata hannu mata bisha. To shikenan. Karki da mu ba sai kin mata gusha ba. Kun san mai ya ci. Kuma mayu ba sa san ruwa. Idan ta zo za mu dauki ruwa mu watsa mata sai ta narke ta koma inda ta fito. Shikenan ba za ku ƙara ganin ta ba. Zuri a daya. Tsiya da ya babu mai rabawa na sake fadi ni na fada
Ina da magana da kai. Ina saurare. Shawara ce. Ban sani ba, za ta fara amfani daga yau ko kuma daga yanzu. Ina saurare. Na san za ka yi mamaki. Ji, domin ko ni da nake shawarar ta dan girgiza ni. Duk da na san maganar ba za ta kare kai ba. Akwai wani abu da yake faruwa a cikin gidan nan. Ba na san akwai wani abu da yake faruwa a cikin gidan da ban sani ba, amma an akwai da Allah kiyaye mu. Kasar din nake san da na buƙaci ganinka. Kasar irin ciwon da zuciyata take yi san da take begen sanka. Kasan bakin cikin da zuciyata take ji san da na kira ka a waya wata mata ta dauka tace you are too busy I should call you later. Duk ba ka sani ba. Ke dake ce guda. Baka san irin ɗoyin da nake yi. Baka san irin ɗoyin da nake da ƴaƴanka ba san da kirimi su tashi. Baka san ɗoyin su ba, baka san tashin hankalin su ba, baka san kwacce hankalin su ba. Kai bako ne a gidanka. Ina zuriata. Ka fitar sassafe, ba za ka dawo ba sai tsakar dare. Baka ga ƴaƴanka ba, suna da haƙƙi akan ka kamar yanda ni ma nake da haƙƙi akan ka. Ka saka fa kai wanci kali da shi. Eh. To yau ina so ka tabbatar min kan cewa farin cikin zuriyarka shine farin cikin ka. Ina so ka tabbatar min jin daɗin zuriyarka shine jin daɗin ka. Ina so ka tabbatar min kwanciyar hankalin zuriyarka shine kwanciyar hankalin ka. Yanzu yau da a ce bamu da wani abin da yake kawo mana kobo da ɗari sai wani lalle wannan aikin naka na banki sai mu iya haƙura da komai. Ma haƙura mu zauna a haka. Amma dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka zo ka zauna da zuriyarka. Dan Allah ka taimake ni. Fatima, ki haƙuri. Ba san iya ba. Wannan aikin bankin da nake in na raba da shi yanzu. Duk shekarun da na bata ina wannan aikin ya zama a banza kenan. Kuma in kika tsaya kika yi la'akari babu wani abu da yake dawwammami a rayuwa. Wata ran aikin nan gaba ɗaya zai gushi. Ki haƙuri kuma dan Allah bana so ki ƙare min wannan magana. Allah ya za ka yi min haka saboda na tambaye dan mitsitsin abu kai mu why saboda kaga mun hada zuri'a da kai kaga rayuwa ta bata iya yiwa sai da kai shikenan dakata ka saba tsakanin zuri'arka da aikinka haka kika ce haka na ce ina zuri'ata dani da kuma ta karaba ina muku ai du'a Allah barka Allah yo da du'a Nai maka magana cikin safe. Amma ka tafi office baka ce da ni komai ba. Maganar kika faɗa riba ta amsa. Abin da yasa ban ce miki komai ba ke. Wani irin magana ta ba su da amsa. Idan ka gaji da zama da mu, ka sake min jin cigaba da kula da ƴaƴana. Kin sha gaya min wannan kalmar. Abin yana so samun rai. Amma ina ganin yanzu kin kawo ni magura. Dan na fara gajiya. Sai me? Sai ka dauki mataki. Matakin da na dauka kai shi ne. Ba zan bar aiki na in koma in tare a kamfanin da mahaifinki ya ba wa Munir ba. Saboda ni namiji ne da na dogara da abin kaina ba abin da ƴan uwan matata suka bani ko kuma suka ba wa ƴaƴana ba. Ki san wannan. Na lura kaga ce zama zaman mu ya ƙare ne kai. Domin kanka kawai ka sani baka damu da ni da ƴaƴana ba. Da haka ka sauke mu. Na sauke miki, na sake ki saki da. Ana yi miki waya ko in dauko mutane. Ka shiga. Ana zan amsa da kai. Da Allah, dan zauna mun su. In ba za ta zauna mu a ɗaki ba. Gobe in yanzu ma ba za ku gani ba fanni ku ma ran ku ku ne. Allah barka. Allah yo da do. Hello. Mun dafa. Yo da ku.
ne ai ba san wannan satin bane wallahi mun dawo ba ma yana ga miki sati biyu zabi a baka ga mu haka ba wannan satin da kai magana yaushe zan shigo kana nufin ka ce min kana gari kenan eh wallahi to ya yi kyau sanda zuwa gobe zan shigo to shikenan ya yaran Munir yana nan lafiya. Wancan satin ne dai rashin lafiya. Aka dan kwanta da shi asibiti amma yanzu ya samu sauki. Allah sarki. Kin ga yanzu da kin yadda an yi abin nan. Kin ga da yanzu yaran nan suna hannuna. Ni zan ci gaba da kula da lafiyarsu da abubuwa. Kin yadda ko? Bari dai idan ka zo mai magana. Wakil dama sai na shigo oh wa zaki bari bane da zaki bari da kin sha mamaki ba wani mamaki da ban taba sha irin sa ba dan haka ka bar wannan magana kawai akan me zan bar wannan magana abin da ya kana garin nan kenan mu haɗu ni da ki ido da ido a gane waye zai kai labari ai a yanzu ma ba wani labari da ka kai don haka sai yaya to ko ai ni ina ganin zan kai labari shi yasa na je na nemo kwalli da zan saka a ido na wanda in dai muka haɗa ido da ke dole ki bi ni ki zama bi ta zaizaye mami dadi zai dawo yau dadin ku Dadin ku is too busy. Ba zai samu dama zuwa ba shi yasa na zo dan in gamba. Ga ce dadi ka ga mai ya dawo yau ka ji? Ka kwantar da hankalinka. Ba abokin dadin bane ba bai san dadin ba ku daina mishi magana ƙarya yake yi. Me yasa yarinyar nan take da rashin kunya ne? Kar ka ce wani abu. Gaskiya ta faɗa. Baka san babansu ba. Dan haka sai dai kawai ka ce ta faɗa ba daidai ba. Magana ta gaske ki daina ɗaure yaranki gindi. Alhaji Jamil, ka bari kawai. Zan iya rabuwa da kowa a kan yarana. Tunda har na rabu da babansu a kansu. Dan haka zan iya rabuwa da kowa a kansu. Kai barkaci ma, zan iya rabuwa da raina a kan waɗannan yara. Zo zo mai cucu zo kaji. Baban ku zai zo kaji farka da wanda da zai zo. Miro? Na manta. Ina saƙon da ciki da kuma a motata. Na manta barin je. Ke kuma? Saboda na saka muku fuska? Shi yasa kike kokarin karita bakuna a gaba na? To ba zan yarda da haka ba bar in gaya miki. Duk bakon da yazo gidan nan waje na sai kin gashe shi. Kin tsuguna a tsuguna kin gashe shi. Ni ban muku irin wannan tarbiyyar ba. Saboda me zaki min haka? To ban yarda da wannan ba. Ai ki banza kawai. Ki har kin isa tuga min abin da zan yi? Stupid kawai. Da mai abin ke musu kenan. Mun ba zaki iya kula da su ba. Ni zan iya lura da yaya. Kin ji ko? A gaskiya ba zan ba dan da na haifa da ciki na ya raina ni ba. Irin wulakancin da take yi da irin abubuwan da take ba zan iya juriya ba gaskiya. Dole ne zan mata magana. Ina zuriyata da ni da ku mata karaba. Ina muku ai du'a. Allah barka. Allah yo da do. Mami zaki yin gidan dadi ba? Bara muha alkawari na dauka in bata muku ba zan iya samsam ba.
musu ɗan teddy ɗinta. Daddy kai baka da teddy? Ina da shi mana. Kana so ka ganshi ne? Ina yake. Waye? Ina ayyana. Ayyanki ko ayyana? Ina Khadija. Tana cikin daki. Zan je dauko saboda za su koma makaranta. Ba ke kika dauko su ba. Ni ne dauko su da hannuna. In lokacin mai da su yayi, zan mai da su da hannuna. Ya kake ga mu magana wace iri ne? Na ga maka makaranta za su koma. Ni bishirinki. So nake in canja masa makaranta. In sa su a wadda ta dace da su. Bayan makarantar da suke da duniya okay? Sannan a ce za a canza masa makaranta yanzu? Amma ba a kula da su yadda ya kamata. Ana kyarar su, ana tsangwamar su, ana sa su kuka. Kin gane ko? Ina son dauke ƴaƴana daga banki. Saboda samaranki su samu dama su rika zuwa su zance da ransu yake so. A kansu ake zalunta ƴaƴana ko? Ko ba haka ba? Ba san ibarin ƴaƴana a gurinki ba saboda ban san irin tarbiyyar da kika tana da musu ba. Kamal, kai haƙuri. Ka raba ni da abin da zuciyata ta fi so. Kuma yanzu ka ce za ka raba ni da rayuwata. Ka san yaran nan rayuwata ce. Idan ka raba ni da su ban san yadda zan yi ba. Zan iya rabuwa da rayuwata saboda su. Kai haƙuri don Allah. Zan bar miki su. Amma bisa sharaɗi ɗaya. Kin san sharaɗin? A'a, sai ka faɗa. Mami, don Allah kake min wannan mata ta aure dani. Don Allah mami. In ta aure shi za ta raba mu da shi. To ai ban isa in hana gadonku abin da yake so ba. Kuma ban isa in hana shi ya aure ta ba. Saboda haka ku yi haƙuri. To mami, ki aure dani mana. In kika aure shi shi kenan ba zai aure ta ba. Ki aure shi mana. To shi kenan na ji sai. Me ya faru Mera, na kama akwai magana a bakinki. Eh to dama tun kwanaki nake son gaya ne, amma na kasa gaya ne. Menene? Ina so ne na bar aiki. Mera, wani irin abu ne wannan? Irin aiki zaki bari? Me ya kai miki? An miki wani abu ne? Kawai dai zan bari ne saboda gaskiya na gaji da aikin bauta. Mero, wani irin bauta kuma? Waye ya ce kina bauta? Ai ba bauta kike yi ba. Kina aikin hidima dai. Nima ba bauta na ci ba cewa na yi. Cewa kika yi me? Cewa fa kika kin gaji da aikin bauta. Naji kuma kin ji kuma kin san naji. Ni to ba haka nake nufi ba. Ina nufin zan koma makaranta ne nima na yi yaƙi da jahilci. Haba Emiruwa. Haba Maryama Dasu. Banda abinki.
idan kika zauna anan ma ai sai a koya miki karatun nan dan saki koma waye ki da jahilci har sai kin bar gidan aikin ki ki hakuri mana ba abin da aka yi mini kawai ki hakuri ki nemi yan aiki fa me ruwa yara na ba za su ji daɗin rayuwa ba kenan ba saboda da ke suka saba kin sani ke ma kuma haba kake min haka mana idan suka zo su ganke ba za su ji daɗi ba gaskiya da zan zauna da ba zan bari ba ma ki ji wannan magana to an dai miki wani abin gaskiya dai in ba miki ba kawai ba za ki taso min ki ce za ki tafi ba idan abin da Sadiya suke miki ne ki haƙuri kin san yara ne ki haƙuri gaskiya zan yi aure ne me kin banza kawai tashi da kana ki bani waje cibin wannan abin wa ta san daɗin wani aboki aure ni da na san aure za ta hanna tsaya ɓatan lokaci ne halo halo sun gama shiryawa ƴan kai kiss ne dai kawai za a sa a cikin jaka gashi can Mera kuma tana haɗawa kin manta na bar aiki eh tana ɗauke min hankali da wata magana ne shikenan sai ka zo aure manya ke ba ki gajiya ne da aiki ke kuma kin tsanin ki ga ina aiki ba ban ce ba ko da ma kin ce in ba zan daina ba ke kana son kin gama naki ko na gama ne rubutun mana ai ba zan iya aikin banza kin taba jin karaman malami ko kuma in ce miki babban malamin da ya ci jarabawan nan dan haka kina wahalar da kanki a banza da ma kin hakura ko bazan ci ba ba zan hakura ba ni da ma da nake son labarai ni ma zan je ne saboda nishadin da ake yi da kuma kyautukar da ake rabawa ke kam Allah ya shirye ki amma da kin apply aikin ga kuma sauran time gobe fa za a yi kike cewa da sauran time to ya labarin yaranki yarana hore kice mun shedanin yaya ba na addu'a an kara ganin su kuma ba zan kara ganin su ba har abada kar ki ce har abada har abada kar ki fada haka na ce miki ba na san hello Kamal what makaranta yanzu to menene wannan yaran zan dauko Me zai sa mu jira ki? Ina ruwan mirki. Oh, babanku bai muku bayani ba. Ai yana Lagos ya je, an kira shi ne wani urgent meeting, shine ya ce yanzu in dauke ku kafin ya dawo gobe, last flight. Ku zo mu je. Kai. Bismillah. Zo. Gashi ya kamata ku musu bayanan da za su gamsu don ni sun ki yadda su bi ni ba zan iya ba ga babanku Hello Dad Hello Dija wallahi wata tafiya ce ta zo min bashi shi ne na tafi na ce ku zauna da tare da ita ku yi haƙuri da ke da ƙanana ki ku zauna tare da ita kin ji ko ko ba zan dawo insha Allah to ba ku me sai ka dawo dai
kuma nan gidanmu ne. Mama na tana ciki zamu shiga ne sai in ga ya mata cewa baban ku baya nan. Zamu tafi tare da ku. Idan ta yarda sai mu tafi tare. In kuma bata yarda ba dukan mu sai mu kwana anan ko. Ku zo mu shiga mana. Dan Allah ku yi hakuri mu je ku. Wannan sarkar waye? Ai mamun ba ta zuwa nan gidan. Kusa abinci wa? Abincin nan ba daɗi ne ba yin ya ci ba. Ka ce idan ka ci zai ma daɗi ka ji? Na ci zai sana amai. Biki isa ba saboda ke ba mu bace ba saki da ke mu. Ka gode wa Allah din ni ba maman ku bane. Me zan yi da ku? Ga ni da ba maman ku bane ni ba me zan yi da ku shedani yaya kawai. Me zan yi da ku? Thank God I'm not your mother. Da wata fada ba na san kana jin yana. Dan ba abin da kai. Ga irin abin da ka saba cin na so muku, amma ba da fa abin da yake so.
ni da ku ina son mu zama friends, mu zama abokai gaba ki ɗan mu rinka wasa da haka. Allah ya kiyaye, ina ruwan mu dake har abada, ma ruwan mu dake. Hello Kamal, idan baka so ka dauki yaran nan ba za su kashe ni da raina. Wace ce ke? Ke wace ce? Ni ce matar mai wanda yake hannunki. Ke ce tsohuwar matar mai wannan wayar. Ina san mai wannan wayan ba shi da mata a yanzu. Okay. Ina son yin magana da yaran nan. Yaran ki suna daki, bari an kawo su. After one mara duna din mai. Hello, mommy. When I'm here, that ni kuma yace wai mu zauna a wajenta ni kuma gaskiya ba zan iya jira ba ni so nake in koma gida ku yi hakuri na je biki ne dole sai gobe zan dawo haba dan Allah mami ni gaskiya ba zan iya jira har gobe ba ni yunwa nake ji ba ku ci abinci ba har yanzu wannan mata ba ta iya dafa abinci ba kamar yace anti mai take dafawa ba ni munir kai hakuri ka ci abinci kaji idan na dawo zan watsa mata ruwa ta baci ka ci abinci kaji to shikenan ku je ku kwanta kun ji amma make sure kun yi addu'a kafin ku kwanta kaji I miss you too my chuchu ina so ki nutsu ki saurare ni sosai da abin da nake so in gaya miki dangane da psychology report dinki mun fuskanci kina da dauke da wani ciwo a cikin jijiyoyinki mai karfi sosai amma har yanzu bamu gano inda yake ba koda zaki iya kara mana lokaci zuwa ranar litinin mu dada wani bincikawa Aisha ke fa ba likita bace kawai a waje na kawa ce ke a waje na kuma a matsayin yar uwa kike a wajena ina jin dadin aikin ki shi yasa nake tasowa daga garin da nake yanzu har garin da kike aiki domin ki duba lafiyata Aisha kake boye min komai ki ga mu saboda baki isa ki boye min komai ba idan kin boye min zai bayyana komai a jikina saboda haka just tell me ki tana cewa lokacin da abba ya rasu ni da bakina na gaya miki cewa Allah ya yi wa mahaifinku rasuwa kuma na san irin kusancin da ke tsakaninki da shi amma wannan idan na tabbatar ai ba zan ki sanar da ke ba an ta maki ke na homo miki kun yi sallah ne? Kun yi brush? Ina jin yunwa. To shi kenan. Bara yanzu zan zo ba ku abinci ku ci sai mu je gidan kakarku daga nan sai an kai ku baka. Gaskiya ba zan gidan kakan ba saboda mummy ba ta kai mu. Mamanku kenan.
amma ni sai na kai ku. To wallahi gaskiya ne zan kai ki ƙara wajen ta. Dauko waya. In baki number ta sai ki kira ta ki ce mata zan kai ku gidan kakar ku. Lalle yau ina da manyan baki a gidan nan. Iye? Ko da yake daga sallah sai sallah suke zuwa mun. Sai dai yanzu gashi na gansu a bagas. Da yake ke kin fi iyayen nasu. Mai gidanin cewa haka su ma ai suna son zuwa kawai dai makaranta ne sa ba sa samun lokacin zuwa ko? Muna son zuwa amma umma ce ta ita kawo mu. Ba ma son zuwa shi yasa ba a kawo. Ke dalla canki min shiru. Wa ma ya gaje ki tukunna? Ni an gaje ni. Tabbas ai kai dole ne a gaje ka mai gidan. Kai ma da kake babare ba? Gabare na ni ai jikar ki ce ita kuma wace ce? Ni kike ga wa haka? Mara kunya fi tsarariya? Da kin batta ai wasa take miki ita ma ba wai da gaske take ba. Ki barta wannan mugun halin ta irin na uwarta ne. Ta shikif take ba mu daki. Wasa yake mata ko? Tolayar ki nake. Wasa take miki. Ina zure ata. Dage da ko mata karaba. Moko ai du'a Allah baraka Allah yoda du'a inda mi yoda ku ko zo mu zauna ambara mu alkawari na dauka da man ci kawai zaka shawarma to bara in je in so maka ku jira nan nan ku so ba bara in so maka shawarma ku jira nan bali shawarma guda biyu okay to amma zaki jira nan minti goma okay to zaka iya kawo min can kasa eh zan kawo yawa dan Allah ka kawo min can kasa ka ba ni drink guda biyu in ya so sai ka kawo min shawarma ka kawo min shawarma sai hada sai okay to Munir, ka ga wani can da balan-balan. La, ni ma ina so yake balan-balo. Ka je ka same shi zai baka. Ungo naki, na ba da order shawarma. To. In za a gama, sai a kawo. Ina Munir? Ba san inda yake ba. Ya san baki san inda yake ba. Dija ina Munir? Ni aka ba wa amanar shi zaki tambaye ni? Ai ke kamata ki amsa wannan tambayar ba ni ba. Munir! Ka gon yaro karami haka yana suke da shadda ai ban gan shi ba wallahi amma kun tada hankalin shi bari nuna miki office chan ana sanarwa a social welfare kin gani in yaro ya bata ana in kika je office din za a ga ya miki ana kai su social welfare ana sanarwa a gidan TV da hari da haka in case ku sun
sai ka ce haka sun bar su amma kuma ba wani abu bane ba akwai ofis ɗin mu je can ɗin sai mu yi.